a ce in je ba ma in yi musu sallah ba, ni ba zan je masa sallah ba. Duk wanda ba mutumin kirki bai mutu wallahi ba zan je sallarsa ba. Ba da wannan lokacin da yake raye a duniya ana wa'azi baya ji, ana ce a gyara baya gyarawa, ya dauke mu duk aikin banza muke. Da haka shi ya mutu irinsa su je su masa sallah, mu ba za mu masa sallah ba. Amma akwai wanda in ya mutu za ku bar komi naku, za a kulle shago, a rufe ofis, a rufe gida, kowa ya fito, kaga maza da mata sun fito an cika saboda wani ya mutu. Ba komai ya ba su ba, halinsa ne ya jawo masa haka. Ku yi hali mai kyau, wallahi hali mai kyau babban jari ne. Kuma daidai lokacin da rayuwar nan ta zo ƙarshe, babu wani abin da za ka iya a ce za ka gyara saboda ka tuno da baya.